To masu kallo barkamu da sake kasancewa da ku a wannan bangare kuma a shirin da ya gabata kun ji na ce za mu duba abin da ya shafi maganin da zaka yi ta jin an cewa maganin maza duk da su ma na matan in ka je social media za ga a tallan nasu wato an tara ko ina amma na maza shi zaka ji an fi tallan shi a wato a kasuwanni da kuma layuka musamman na wato layuka masu karamin karfi ban san me yasa ma ban san me yasa ma aka talle shi a cikin unguwannin da ga masu dan karamin karfi ai kaga ka san su mutanen mu na local area ba su da bincike kuma koya ayi hakuri akwai karancin ilimi yanzu dan boko zaka je ka ce mai maganin maza ne wanda ya waye zaka je ka ce mai maganin maza ne ai san kai wawa ne ya san baka da hankali baka san me kake yi maganin maza to me maganin maza to shi babu shi ne ma a'a hatta a likitanci akwai shi amma duk wani maganin maza da zaka bude kwayar bature wanda zaka sha ta yi ma aiki artificially babu wani likita a duniya ko physician ne ko chemistry ko wane ne yayi ta zai ce ma baka ka dauki wannan kwayar sai ka dauki ka'ida daga wajen likita na bature kenan to kalubalen shine a musulunci akwai wani magani wanda idan ka sha shi yanzu zai yi aiki nan da minti 30 ya baka wani sakamako wani kuzari akwai shine abin tambaya babu shi a musulunci ba kuma wanda ya taba magana akan wannan duka malaman likitoci da kasan da musulunci wallahi abin da zai baka mamaki hatta masu faɗa da musulunci waɗanda suka yi research din su karkashin hasken musulunci dibbu shabi wallahi sun kawo babu abin da suka kawo kawai wasu sharuɗa ne da wasu iyakoki da wasu abubuwa wanda in mutum ya kiyaye wallahi ya zauna lafiya ba sai maganin maza to me maganin maza duk mai sai da maganin maza da dai su ce mai islamic wallahi kwaya ce ta bature amma in ba kwaya bace da Allah ka gaya wa mutane gaskiya kuma su mutane su gane in ka rubuta musu zuma mazan kwaila da siga da waye ka ce su ne kai amfani da su da Allah kuma ku je ku rika hadawa mana ku gani yanayi ka je ka hada zuman da tafarnuwan da waye ka gani ka sha bayan minti 30 din ka ji zaka ji ka gane me nake nufi da kyau ka je ka sha wa'innan kamiyat da suka ce sun hada ai suna rubuta jikin kwali ba kashe musu kasuwa nake ba amma bayani ne na gaskiya ana lalata hankalin mutane wanda kuma zaka samu duk wani bincike da aka yi na samu kes din mai shan maganin maza fa wanda al'auran shi ta fita gaba daya sannan yanzu ka samu yaro karami da mummunan ciwon zuciya ai maganin maza ne kamar yaya dan shekara 30 sai ka same shi da ciwon zuciya an ce yana da hawan jini yana da heart attack maganin maza ne ya sha wata kwaya ta yi pumping din jinin shi ya wuce yanda ya kamata ya yi pumping yanzu da ni da kai yanzu da akwai yanda ya kamata mu kasance akwai desire na yanda Allah ya halicce mu in nace zan zama kai to na shiga cikin matsala in ka ce zaka zama ni to ka shiga cikin matsala to haka yasa malamai sai suka ce to menene kawai solution shine akwai wasu abubuwa na farko shine mutum ya kiyaye lafiyar shi akwai irin su madara nono kenan ina ce nono ina nufin nonon raƙumi nonon saniya suna da tasiri na farko kenan na biyu kuma suka ce mutum ya ci abinci mai kyau na uku ya zama yana da tsafta yana da kwanciyar hankali domin na daga cikin abin da suka kawo wanda yake kawo na kasa a cikin sha'awa shine hatta kasancewa rashin tunani kawai yanzu tunani in ya damu mutum ba zai taɓa yin sha'awa ba tunani shi yasa ko mace ce in ba ta san namiji ai za ka ga ba za ta yi sha'awa ba to tunani yana hana mutum ya yi sha'awa bacin tunani sai gajiya to mutanen mu wani ya tafi tun safe har yamma yana aiki yayi nan ga rana ga zafi ga komi gajiya ya tara kuma a daidai wannan lokacin yake so ya biya ya samu sha'awa kaga haka zai yi wahala dole ya hada da wannan kwayar ta bature da aka ba dole sai ya hada da wanda take artificially to akwai abubuwa irin wanda suka kawo irin su aya da kwakwa da dabino wannan duk wato Imam Razi ya kawo Ibn Sina ya kawo a cikin Al-Qanun Dibbi su kuma wannan kayan gina jiki ne kaya ne na gina jiki waɗanda kuma suna ƙara ma ɗan adam wato ainihin sha'awa da kuma kuzari da kuma gudanuwan jini ya gudana yadda ya kamata a cikin jikin mutum wannan shine a takaice insha Allah masu kallo wannan ba za mu matsa ba kusan iya cewa bayanin ka kaman kusan duk wanda ya gane ya kamata ya fahimci abin wato mutum da kanshi yake abinci shi bai bukata baka bukatar su waɗannan abubuwan kawai da muka lissafa ka rika cin su to sai dai kuma a gefe ɗaya akwai wasu abubuwa waɗanda su suna sa ɗaukewar sha'awa irin basir sanyi
da kuma wani abu da matsalan aljanu. To amma duka wa'innan fa ba sa ɗauke wa mutum sha'awa kai tsaye su ɗauke sha'awa mutum ya rasa yanda zai kaga al'aura ta kankan ka ji mai magani yana batsa. Yanzu jiya nake jin wani a speaker ya dawo mutane yana cewa annabi ya faɗa a hadisi a sahihul buhari ma yake cewa a shafi na 6 ko ina ne shafi na 6 ka ji fa bala'i wai annabi ya ce ka kula da abubuwa guda 3 to kaga irin wannan abubuwan an ba mutanen mu aka rena da sai ka zo ka tare shi ka ce dan dauko sahihul ba mamaki in ya ga sahihul bukhari ba zai iya ganewa ba amma kawai abinci kawai yake nema kuma mutane kuma yanzu wannan bai so a gaya mai gaskiya kuma in an faɗa sai mutane su ce ai ana faɗa da su ne ko kaza gaskiya ce ake faɗa ka nemi ilimin abin mana kafin ka fara. Za mu tsaya nan shi ma insha Allah. Masu kallo da fatan an fahimta kuma wannan abin kan kamar yadda malai ce zaka iya shafi mace ko namiji duka abinci ne kai iya taimakawa nauyin abincin da ka shi zai taimake ka da kwanciyar hankali shikenan natsuwa. To masu kallo za mu tsaya a nan shi ma sai kuma a gaba ta gaba mu kasance da ku.